tirkashi. Maza na guduwa daga wajen 'yan mata. Maza na guduwa daga wajen 'yan matansu akan wata riga wacce ake ce mata abaya. Shi dai kuma mutane ba su san dalilin hakan ba, kuma 'yan mata suna ta koke-koke akan hakan. So jama'a assalamu alaikum, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan sabon shirin wacce ta nan mai suna Arewa Zone Hausa TV take daukar nauyin kawo muku a kowane lokaci. Idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar like da kuma alamar subscribe, mun gode sosai. Amma yadda muka gaya muku a baya, maza na guduwa daga wajen 'yan majalisa kan wacce riga wacce ake ce mata abaya. Shi dai mutane da dama suna da tunani menene sila hakan, kuma menene yake janyo hakan. Shi zo da sallah ta yi kuma za ga mutane suna guduwa daga wajen 'yan matansu akan abin da bai karya ba, musamman ma kayan da mutane za su sa da sallah. To shi dai mu ba mu san dalilin ba, dai a binciken da muka yi mun gano wani abubuwa da dama wanda yake faruwa akan wannan dalili. A wannan dai abun sallah, mutane da dama suna 'yan mata da dama suna so su yayin wannan riga wacce ake ce mata abaya. Shi dai kuma wasu samarin na 'yan matan ba su da kuɗin siyan hakan, shi yasa za ka ga wasu samarin suna guduwa daga wajen 'yan matan su. A wannan dai mutane aka yi hange, ana tunanin ayyuka ne yake wa samarin yawa, kuma ga azumi, idan aka yi azumi suna tsayawa a gida idan an sha ruwa, ba sa zuwa ko ina. Shi dai su zauna domin su huta, domin da sun yi ibada kuma sun gaji, kuma ga wajen aiki da suka fafata aiki. Shi dai a wani bangarorin da dama su 'yan matan da suke cewa koke-koke, shi saurayi zai fi zuwa wajen su a kowane lokaci, amma shi ya ga sallah ta matso kuma lokacin hidima abubuwa da dama za ga saurayi ya gudu ya daina zuwa wajen. Shi dai to ba a san menene dalilin hakan ba. Shin menene yake kawo haka? Kanin 'yan mata da samari, za ku iya fara mana ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo ta kan sashen comment, kuma na comment da ra'ayinka akan hakan. Shin wanne ne idace? Mutum ya kamata a ce idan zuwa, ko kuma ya kamata mutum yake zuwa, kuma mutum ya kamata ya siya, ko kuma mutum bai kamata ya siya? Ta dai wannan ba ta kama mai tana da ɗan tsada, tunda ta kai wajen naira 15,000 duk guda ɗaya. To dai idan wannan shine farkon zai taka wannan ta mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribing da kuma alamar like. Mun gode sosai, mun ƙara zuwa cikin wani sabon shirin.